gero. Ka kara min hikima da baiwa da fahimta idan na rubuta sannan na rero. Dakta Maryam ta danki gani na zo da baitoci na a yau na farko makiyanki musu ko. Dakta Maryam fuskarki na ta haske, kuma na kere dukkanin kawayen kishi ya sani miki baiti har da take. Dakta Maryam ta so abin kiki rawa sai ki juya wanga rana bata da sake. Kun ado ke da banci haka maken halinki ya kara ɗaya garin gaba kamar ke. Dakta Maryam komanki babu zeko, ya sani yabo kafa na taku, addu'a haƙurin ki yayi karko. Ba sai kin ban kuɗi da mota ba, kyawun halin ki shi ɗaya gare ni yayi rata. Na sani fice gun soyayyar Mustapha wanda ya kishi walla ya yi wauta. Kuma na sunan ki ne, Dakta Maryam sunan ki ne, a tagwayen suna sun ba kamar ta. Babatun na da yau bai tuka a kan kitin da yau dai kin daga tuta. Ni Abdul mai bai tuka da dango, na shaida Maryam kina da ungo. Ta a gare ni kika